Wannan kiɗa na mashaya, ai kowane gida akwai ɗan iska, sai dai gidan da babu mutane. Shaye-shaye baya da gori, in baka sha ba ɗanka na tsotsawa, ko ɗan uwanka na tsotsawa, wani kanan uban shi ke tsotsawa. Wai ɗaya wallahi na shiga lami na shege kaya a gani yana gaba ɗaya gaba shigo yanzu ya za a yi rago kwalwa ɗaya ce da rage kura zaura ko shege rago ko ya gani ko ya daɗe a wata da na san gaba ɗaya ne yanzu garin da diya koma sai a hankali kayan ma kasan dai unguwannin sabo unguwa ce ma'aikata ba za su iyo da kake su kama ba saboda ba za su kuna nan wajen ko ya ka gani kwalawa mana a yi kasan yanzu su yi da kake su yanyu gogo wannan sai ka zama mun yi asara sai ka san lafiya ba wallahi raga za ka nasi ko ko ka nasi nan da ya kai aboki da ya kai ni gaba ɗaya ji da ke kuwa ana ruwan sama yayyafi da jiri ya cika mutu ni kan karatun fata wanke ma ko gani ne me kace kankara wanta kumbura mun kai na ko baka gani ne kariya kake kai shi this time ba wasa ga ma filin gasa kuma mu za mu cinye wasa